wale. Umma yi mini aure, Abba yi mini aure, ni dai aure na je so. A taimaka yi mini aure, Umma ai mini aure, Abba ai mini aure, ni dai aure nake so. a taimaka yi mini aure. A shekarar nan ba ta wucewa sai na shige dajiya. Ba an ji taro fa duka aka yi na ji bambarin maganar. Aure nake so ko ba kusi na ina son na gannika. Ba jiran jira koko na hakura a tsori da kawa. Ni ana son farin ciki na haɗura a barma. Aure da in maga kuma na hamu musamman kai da can. Kuma na lallabo kai na lebo ko zan samu tawa. Idan na samu zan yi aure zan baki kulawa. Na kusa aure zan rufe kyaure mai harare karka kware zan sha turare na amare bisa hangwaye kamar shi zare amarya taso mu tashi tare yan magauta musu fere bilin da kan tabare farin ciki yau sabi har tare kuma da abubuwan yi mini isi ya ko wata yarinya mai kama da ni gidan su an na turo iyaye kila su baba su ba wani raye asishiri ya kowai aje a kora ko hakan zai sa na samu salama ni ma ina son zau cikakken mutum na fita ta gajeren koraye kore da daɗi wata kai sa sai bayi sane za ka gane daɗinsa nan kuwa zan ga su je ya kusar da abinci a baki da wani da fata zuciya ta cika ta da murna farin ciki wanda baya misaltuwa wayo aure da na rabbi ka aurar da mu ma ai mina aure abba ai mina aure ni ne aure da ke so a taimaka ai mina aure ma ai mina aure abba ai mina aure ni ne aure da ke so a taimaka ai mina aure ma ai mina aure abba ai mina aure ni ne aure da ke so a taimaka ai mina aure. I